yawa kuto kuto ku aje ta nan ku aje daga yawa madalla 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 ara saka bai sai madalla hayya kullum Malam Salim, musabbabin wannan ciwo nawa a wannan cikin gida nawa da kake gani ba ni da cin yau, ba ni da na gobe, ba ni da na jibi, ba ni da na gata, babu abinci, ga yunwa, ga ishirwa, iyali na ba yadda za a yi, ba ni da ƙarfin da zan iya zuwa in je a ƙara gwagwarmaya da ni a dada bara bana, ba wanda ya dube ni ya taimake ni, kuma gani nake ma kamar ba masu taimakon sun ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sauke. Amin. Allah ya taƙaita. Amin. Amin. Shi ma malam Ahmadu Jize zai shiga banɗaki ya ɗauki buta ya kai bakin banɗakin sai yi inda ka san ai suka duta. Malam Ahmadu. Ya tafi lahira. Allahu akbar. Sai a gode wa Allah. Allah kan gode masa. Ibana. Shinkafa ce buhu biyu ƙananan buhu. Gata. Shinkafa? Eh buhu biyu. Bahu biyu? Aka ce a kawo maka. Shinkafa bahu biyu? Ga kuɗi dubu ɗari. Dubu ɗari? Dubu ɗari. Dubu ɗari? Ga wannan kuma. Da ce Allah ya tashi ka faɗa ka. Za ka fi tafi wurin sallar idi. To sai ka wanka sai ka saka. Allahu akbar. Allahu akbar. Malam Salim. Wannan wani ɗan arziki ne ya ba da dubu ɗari a kan da kayan sallah da bahun shinkafa biyu? A'a, wanda ibayar ice aiwa Allah ya wa Annabi Muhammadu kar a faɗi sunansa, shi dai ya yi maka ne dan Allah kurum. Wanda ya bayar ya ce ka a faɗi sunan shi? Malam Salim, a dubi daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya min wannan wani irin mutum ne a wannan jiha tamu ta Zamfara imin wannan abu. To mutum da ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wajibi in gaya maka. Tsohon gwamnan Abdulaziz Yari Abubakar. Shi ya dubi Allah ya ce a kawo maka. Iya? Eh. Da cewa i kar a faɗi suna, amma tunda ka faɗi a haka to shi ne ya ce a kawo maka dan Allah ya yi maka ba don wani abu. Tsohon wannan gwamnan jiha tamu Alhaji Abdulaziz Yali Abubakar. Abubakar ya ce a kawo maka wannan. Anya shi ne ya ce a kawo. Wallahi shi ya ce a kawo maka. Shi ne? Eh. Kai ku dama na sha gaya maka. Ka dinga duban Allah in za ka yi siyasa. Siyasa ba hauka ba ce. Ita siyasa ra'ayi riga ne, dan ra'ayinka ya bambanta da wannan. To ka ajiye a zuciyarka ba sai ka zage shi ba, amma kai zagi kalle falle kai kawai mutumin nan ya fi shirin masaki. To gashi shi da yake Allah yake kuwa sai idi kuwa yake yake aka maka gashi ne gashi. Yanzu Malam Sule, duk yadda aka zo aka kewaye ni aka zuga ni, babu abin da ban faɗa akan bawan Allah nan ba na ɓatanci. Kai yau Abdulaziz Yari shi ya min wannan tagomashi haka kawai in suka zo suka kewaye ka zagin yau daban, na gobe daban, na safe daban, na yamma daban, a kansa ka rabu da shi ka koma can. To gashi shi da ka rabu da shi din kaga abin da ya ce a zo a yi maka. Kuma barin gaya ma wannan ba kai ne na farko ba, yayi wa mutane ya fi dubu. Yanzu irin wannan an raba ya fi dubu? Ina rabawa. Ana ma kan raba? Ina kan rabawa ma. Wannan bawan Allah Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ka kai ni gurin sa in roƙi alfarma da abubuwan da na faɗa, iyafe min nayi kuskure. Ayyo ana mashi ba kullu take yi ba, ai shi ba kullu take yi ba, kai ne ka kudin jine shi ka tura shi a zuciyarka. To ya ajiye ki shi Allah yake wa sarki ba ya ka in kace a kai kama gafarce ku shi da ma ai ya gafarce ka. Wato Allah sai eh irin wannan abin da ba hankalin nan yi min
kai baba Habu dan Tabawa eh baba abin da bai min ba eh Alhaji Sama'ila baiwa sai Allah eh akan Abdul Aziz Yari eh baba abin da ba sai min ba na alheri eh amma din na butulce ka butulce nazo na ba hannu na fada hannu da ba na gari ba Alhaji Sani me bai maka ba haka ne Alhaji Sani Allah sani zan farin me bai maka ba ba abin da bai amma ka butulce haka ne yanzu ya ce min kafan nan tawa ma ici in Allah ya tashi ka fada ka da mu da kai da ni da kai za a hada akai mu da akai ni da bai za a sabe tak ta ka miki in koma tafiya gau wai malam sule Abdul Aziz yarin ne yace da ni da kai saboda rashin lafiyar da muke fama da ita zai hada mu ya kai mu da bai shi Abdul Aziz yarin Abubakar haka ga mu haka ya aiko mu imana magani eh dai ba kona abun na gode na gode ya san yadda za a fara kuma ka ciya ba na gode na gode inda haka ne wannan abu da tsohon gwamnan wannan jaha ta ta Zamfara Alhaji Abdul Aziz Yar Abubakar Shatiban Mafara imani Allah dan mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah dan kusancinka da Annabi Muhammadu Allah ka biya masa bukatunsa duniya da lahira Allah duk abin da yake nema daga nan matakin jaha ta mu ta Zamfara har zuwa birnin tarayya can babban birni a Juja Allah ka biya masa bukatunsa Allah ka biya wa Abdul Aziz yaro bukatunsa na butulce ashe alkhairi yake nema na da shi an zuga ni an tunzura ni an sa ni tibi ya hawo kace yanzu da aka kawo abinci naji kwari a jikina ashe wannan masifa da take ciki yunwa ce yau Abdul Aziz yari ya fitar ni daga cikin cutar da take damuna